Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Africa TV3 ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da yake zaburar da mu akan mu guji zunubai da ka iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ka iya jawo mana rashin dacewa ranar gobe kiyama. To a yau ma insha Allahu mun ɗauko wani zunubi da za mu tunatar da junanmu a kai, ba don komai ba sai don mu zanto muna cikin faɗaka, kar mu faɗa ciki. Wannan zunubi kuwa wani abu ne da ya shafi masu kirari ko kuma mu ce makaɗa, waɗanda babu abin da suke yi sai dai su je su riƙa yabon mutum akan wani abin da shi kanshi wanda ake yabon nashi ya san ƙarya ake masa, su kuma nemi ya ba su lada akan wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu irin wannan sana'ar da ta zanto roƙo ce. Roƙo shine ka je ka gaya wa kamar yadda dai muka sani maroƙa suke yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan, balma ya ce dukkan wanda ya zo zai maka irin wannan, to sakamakon shi a nan gidan duniya tukunna ka watsa masa ƙasa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idza ra'aytumul maddahina fahuthu fi wujuhihim at-turab. Idan har masu roƙo suka zo za su muku roƙo, to abin da za ku yi shine sakamakonsu da ladansu su ne ku ɗibo ƙasa ku watsa musu a fuska. Wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Me yasa? Saboda addinin musulunci bai son mutum ya zanto ciya ma zaune, ya zanto kawai sai dai ka zo ka yi surutu ka faɗi ƙarairayi kuma ka nemi a baka lada akan wannan ƙarya da kai. Addinin musulunci bai son wannan, shi sa don a hana mutum yin wannan to sai a watsa masa ƙasa. Kaga an wulaƙanta shi, mutum da baya son a wulaƙanta shi kaga ba zai sake yin irin wannan ba. Idan mutum ya yi timbe, maroƙi ya ƙi yadda saboda ya san yanzu ƙila idan aka watsa masa ƙasa ko kuma ba za a iya masa irin waɗannan abubuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a masa ba, to ya sani ranar gobe kiyama kuma Allah subhanahu wata'ala zai tashe shi da wata kama, zai tashe shi da kama wacce da an gan shi an san wannan maroƙi ne, an san wannan bayi da sana'a sai roƙo. Mecece wannan kamar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi yake cewa ranar tashin alkiyama maroƙi zai zo wa laisa fi wajhihi muz'ati lahmin, zai zo da fuskar sakwarangwal babu nama, saboda mai ya riga ya zubar da ruwan fuskar tashi a idan jama'a. Domin duk wani maroƙi to fa ba da wani kima a gun wanda yake roƙa, kuma sai ya ƙasƙantar da kanshi kafin a yi. Kuma ku sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa al-yadul ulya khairun wa ahabbu ila Allah min al-yadus sufla. Hannun da yake sama, hannun da yake bayarwa a koyaushe ya fi hannun da yake ƙasa alkhairi. To wanda ka gan shi ranar gobe kiyama ya zo da fuskarsa babu nama a jiki ƙwarangwal, to ka tabbata cewa sana'arsa shine roƙo. In uwa a musulunci, mu kalli wannan shi'umci a ce ranar gobe kiyama mutum ya tashi da wannan sifa. Me kake tunani kuma bayan hisabi? Me kake tunani bayan hisabi kuma abin da zai auku da shi? Lalle mu sani cewa shi wannan sana'a ta roƙo sana'a ce wulaƙantacciya, kuma addinin musulunci bai so mutum ya zanto ya ƙasƙantar da kanshi, ya taka kanshi. Domin daga cikin kalmomi da maroƙa za ka ji suna yi, wanda na taɓa ji da kunne na, za ka ji yana cewa jefa wa karen nan. Ma'ana ya mai da kanshi shine kare, a jefa masa ya ɗauka. Kare kan in za a bashi abu ai za a jefa masa ne ya sa bakin shi a ƙasa ya ɗauka. To shi ma haka ya mai da kanshi, kuma yake kiran kanshi da haka. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu, Allah ya ba mu ikon tsayawa mu nemi halal ɗinmu a irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana. Allah ya sa
mu ainihin kiyaye kanmu, mu kiyaye ruwan fuskanmu daga fadawa zuwa ga roƙo. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.